Yana ɗan shekara 14 ya fita wasa tare da abokanansa, ba ƙara jin labarinsa ba sai bayan da ya yi shekaru 32. Shekaru 18 aka yi ana neman sa a gidansu, ashe an kai shi prison ba tare da shi ma ya san menene laifinsa ba. Wannan shine labarin Gospel Kinani. A shekarar 2007 yana ɗan shekaru 14 ya bar gidansu da ke Ogoni a jihar Rivers domin ya je ya yi wasa da abokanansa. Bayan fitarsa sai ya dawo gida domin cin abincin rana, sannan sai ya sake fita, tun daga nan kuma bai ƙara dawowa ba. Ahalinsa sun neme shi sama da ƙasa, sun tuntuɓi ƙauyukan da ke kusa da su, ofisoshin 'yan sanda, asibitoci da duk inda aka yi tunanin za a iya samunsa, amma ba su samu ko wata alama tasa ba. Daga baya suka gaji da nema, suka ɗauka cewa ya rasu, sai dai bayan shekaru 18 wasu lauyoyi da suka je ziyara domin duba halin fursunonin da suke prison na Port Harcourt suka gano shi a can. Ya bar gida yana ɗan shekaru 14, an samu labarinsa a lokacin yana shekaru 32, ya shafa shekaru 18 kenan a gidan yari. Hankalinsa sai da ya gushe saboda tsare shi da aka yi a lokacin da bai kai a tsare shi ba, wanda a lokacin babu abin da yake bukata kamar kasantuwa tare da 'yan uwansa, amma a haka aka damƙe shi, aka turbuɗe ƙeyar shi cikin prison, sannan aka manta da shafinsa gaba ɗaya. Shi kansa Gospel bai iya tuna yadda aka yi ya tsinci kansa a gidan yaro ba, ko kuma wa ya kama shi saboda yanayin taɓin hankalin da ya shiga sakamakon tsawon shekarun da ya shafe a tsare. Rahotanni sun kuma nuna cewa babu wasu bayyanannun bayanai da ke nuna laifin da ya aikata, ba labarin jami'an 'yan sandan da suka kama shi ko kuma yadda shari'ar da ta kai ga tsare shi ta gudana. An dai san cewa an kama shi yana ƙarami, aka gurfanar da shi a kotu, aka tsare shi, sannan aka manta da shi gaba ɗaya. Har ya zuwa yanzu tambayoyin da ba iya amsawa ba su ne, ta yaya za a kama ƙaramin yaro, sannan mataki na gaba da za a ɗauka shine a tsare shi a gidan yari. Duk da cewa an yi zargin wani jami'in ɗan sanda ne ya kama shi, ya shirya fayil ɗin ƙara, ya kai shi kotu, sannan ya sanya hannu kan takardar tsare shi. Amma duk da haka bayan waɗannan shekaru masu yawa babu wanda ya iya bayyana yadda yaro ɗan shekaru 14 ya shafa kusan shekaru 20 a cikin gidan yari. Wato a duk lokacin da jami'an gwamnati suka yi amfani da ƙarfin ikon da suke da shi ta hanyar da bata dace ba, ko suka ɗauki rayuwar mutane tamkar bata da wani muhimmanci, ba wai kawai suna karya ka'idoji ba ne, suna lalata makomar rayuwar mutane ne. Ire-iren waɗannan al'amura da suke faruwa ne za su sanya ka tambayi kanka, idan har yaro ɗaya da bai fi shekaru 14 ba zai iya bacewa har na tsawon shekaru 18, sannan kawai a same shi bisa sa'a, to mutane nawa ne waɗanda suka mallaki hankalin kansu, wasu nauyin gidajensu a kafaɗinsu yake, wasu ƙananan yara suke da amma suka shiga irin wannan hali, kuma saboda babu galihu an manta da su, ballantana a ci gaba da bibiyar a ina suka bata. Talakawa nawa ne a Najeriya da ba su da lauyan da zai tsaya musu, iyalai nawa ne har yanzu suke neman 'yan uwansu da suke zaton sun mutu, sannan kuma mutane nawa ne suka mutu a tsare ba tare da kowa ya taɓa sanin labarinsu ba. Wannan lamari ne da ya kamata ya damu dukkanin zukatan wani ɗan Najeriya, domin idan yau wancan ne, gobe kuma za ta iya kasancewa kowa ma. Adalcin da aka zinkirta yana da zafi, rashin adalci kuwa kowa ya san zalunci ne, amma lamarin da har zai sanya a manta da cewa wani ɗan adam yana wanzuwa a ban ƙasa saboda zalunci da son zuciyar wasu shine abu mafi ban tsoro.